ka kalli wannan hoton sai in maka bayani a kansa. Ban barka kaga hoton ba, to ga nan abun ma ɗungurugum ɗinsa za ka ji bayani a kansa kenan. Kamar yadda kuke gani akwai wani bidiyo da na yi, na kawo bidiyon da ake haɗa room heater ko kuma yadda na haɗa room heater dai, to ina da bayani akan in kuka duba playlist ɗina ina da site da nake ina da class da nake kawo bidiyo akan content creation kenan da kuma su video editing da yadda za a yi graphic. Kawai ku duba playlist ɗina ko kuma cikin bidiyon da suke cikin shafi na dai, haka za ku ga wayannan bidiyo. To mu je da ku magana akan wannan abun din. Wannan da kuke gani shi ma wannan abun ni ne na kirkire shi, na yi shi kenan zance. To kamar da kuke gani wannan abun, wani abu ne wanda daga nan wajen kofa guda biyun nan za ka sa abu, in ka sa abu shi kuma zai ke yayyanka maka shi. Yana yanka abin da ya shafi kaman salak ko kuma misali albasa ko cucumber ko kuma abin da ya shafi tumatir, kana so ka dan yayyanka su hakan nan ka ci abinci da shi, to wannan duka zai yi maka. To kamar da kuke gani har bidiyo akan yadda ake haɗa wannan abun, in kuna bukata duka zan kawo muku. Wannan dai bayani ne a kansa, wanda akwai bidiyo na yadda yake amfaninsa. In kuka dan abuna a dan ƙarshen bidiyon nan ko a tsakiyar bidiyon nan dai zan saka muku ku ga yadda yake amfaninsa. Wanda kuma bayani akan wannan abun nan dai gashi ne shine makunninsa, kamar yadda kuke gani nan shine makunninsa. To in ka gama saka abu a nan ya markaɗa maka kenan, ya yayyanka maka kai zance, dan wannan ba na markaɗe ba ne. Akwai bidiyo akan blender shi ma yana nan, zan kawo muku shi. To gashi nan bayan ya markaɗa maka, daga ganin wannan abun kun san cewa ma mu muka kera wannan abun, ko in ce ni na kera wannan abun. Duk da muna da group da muke hada wannan abubuwa na kere-keren, amma dai kowa akwai abin da yake hadawa na karan kansa. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da na kera kenan. To yanzu in ka gama markaɗawa ka buɗe nan wajen hakan nan, to gashi nan sai ka ja wannan drawer. In ka ja wannan drawer hakan nan, to abin duk zai gama zubowa a cikin nan wajen wannan drawer da kuke gani. Kamar da kuke gani wannan drawer mun yi na yi shi ne da, na saba cewa a bidiyo wani abun da kamar mun hada shi by group ne sai in ce mun yi. To wannan abun na yi shi ne da abun kwamfuta. To kamar da kuke gani da abun kwamfuta ne wannan abun. Normally ina yin abubuwa da za ka samu sauƙin rayuwa wajen da za ka amfanar da kanka, wanda da dama da mun hada suna fiye kamar wannan da kuke gani ko wani mota hakan nan. To amma duk da muka lura cewa ba a tallafa mana akan abubuwan da muke yi, duka in kai abu ma mutum da gwamnati namu da waye duk ba za su kai mu inda za mu samu ci gaba akan abubuwan da muke ba. Kawai sai na ce zan ke yin bidiyoyin abun in ke sanar da mutane yadda su ma za su ke bi step by step su iya haɗa kalan wannan abubuwan da muke yi din kenan a samu sauƙi. Wanda dai gashi nan duka abubuwan da nake yi, wanda duk ina kawo bidiyoyin su a cikin wannan shafin nawa, duka in kuna bibiya za ku gan su ɗaya bayan ɗaya da kuma kalan abubuwan da nake koyarwa. Kamar da kuke gani kun ga da wannan drawer lokacin da na haɗa wannan abun ban saka masa drawer nan ba, kawai haka yake zuba a ciki. Da na ɗan ƙara nazari kuma tunda koyaushe research ba ma daina yi, sai na gano cewa ya kamata ya zuba a cikin wani drawer ne, sai a janyo shi a yabi abin da yake ciki. Wanda ina da bidiyo akan yadda ake updating haka, kaman ko wayar ka nema misali, akwai wanda suna amfani da waya to ba sa samu su yi mata updating. To kamar yadda ba sa samu su mata updating din nan, in kuka duba a cikin channel dina na kawo bidiyo akan yadda ake updating na waya, wanda hakan yana ƙarin lafiya a wayarka. To dai wannan shine zan takaita bidiyon daga nan. Wannan dai shine takaitaccen bayani akan abin da na kawo muku nan kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan dai shine, sai mun haɗu a next video.